Oh, no, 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 no. No, no, Alan wanzami. To ina jin ka. Ai bana akwai bikin sallah sosai za a shoshale. Ahe? A'udhu billahi. Ai wato gama wa movies. Sun ebo mana Indiyawa. Kai da su za mu yi sallah a garin nan. To ni kai banda kai mallan yanzu a garin nan namu ya za a ce Indiyawa su go wannan kauyen nan namu. A'a ka rabu da gama wa movies din nan sun yi fice. Dan ko a channel in ka hau sama daga ka danna kararrawa in ka gansu. A'udhu billahi za ga hire-hirensu daban ne malam. Ya hakuri mun yanzu bakin Indiyawa a kasan nan ta mutu ya haka ne. To ni ido na idan su na gansu. Me yasa na doka mun askin nan? Kana mun askin nan yanzu akwai wata ba Indiya na mun fara ma magana da ita to ka san da yake bana jin yaran su sosai. Kadan nake ji. Tace min canyu kai ka ce ta canye ka. A'udhu billahi. Ha ba ni. Ai yanzu haka na fara koyon yaran su. In mun koma za ta karasa koya mu. To shikenan ba ma kai ya za a yi ma Indiya su shigo nan garin nan ni kwata ban san ma da su ba zan yadda ba. Ina malam wanzan. Ina jin ka. Ni fa ido na idan su na gansu. Ha da Allah ka bar wannan zancen. Ni ban yadda ba. To kenan. Kai ma za ka gansu. Ina kana garin nan. Ina nan a ƙauyen nan namu. To Allah kai mu anjima. Amin Allah kai mu amma ni fa ban yadda ba fa. Ta za ka gani ai. Indiya anan? Indiya kuwa sosai. Ta yana amma ban yadda ba. Gama wa Mobis karamin channel ne aka gaya ma karamar kungiya ce. Karamar kungiya ce. Sun mai da hankali sosai aka harkokin su. To ai ni fa kai Indiya fa anan fa da wasa da wuya fa. Ha shikenan. Oh, no, no, no.